za mu kawo muku yadda za ku ga network na kowanne banki. In yau ne farkon shigo ga wannan channel namu, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar like a wannan bidiyo, sannan ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su amfana. To da farko dai ka shiga ofis ɗinka, da cikin ofis za ka iya ganin yadda wannan ɗin bankin yake, network ɗin banki. To sai ka danna transfer, to sai ka taɓa nan to other bank. Yawwa, to abinda za ka duba, sai ka duba nan wajen ɗin nan wajen, yawwa, real time bank monitor. To sai ka taɓa shi, yawwa, kun gani gasu nan wannan bankunan PCMB CRA ba magana, gashi nan kudda ƙware shi ɗin ma dai akwai. Kun gani Access Bank 100%, United Bank 100%, Money Point 100%, Best Bank of Nigeria 100%, Guarantee Trust Bank 100%, Wima Bank 100%, Phoenix Bank 100%, Fidelity Bank 100%, Starline Bank 100%, Union Bank of Nigeria 100%, Florence Bank PLC 100%, Eco Bank Nigeria PLC 100%, Stamit IBTC Bank PLC 100%, BFD MPFV 100%, Jais Bank PLC 100%, Unity Bank PLC 100%, Vega 100%, Fine Money MMFV 100%, Smart Cash Payment C 100%, Momo Payment Service 100%, Access Seller and Data 100%, Non PSB 100%, Lotus Bank 100%, Brands International menene lokacin da ya kare shi ma 100%, Premium Trust Bank 100%. Yawa gashi nan sai ka kula, wannan yanzu da ba su da wannan sai ka kula, kaga in ka tura musu za a iya samun matsala. To sai dai a kula. Yawa, ku biyo mu a cikin bidiyo na gaba domin ku ga wani sirrin da za mu kawo muku. Amma ba ku manta ku yi sharing na wannan bidiyo, sannan ku taɓa alamar subscribe a wannan channel namu. Mun gode, mu kasance a shiri na gaba.